Baba Suda, sarkin labari. Kiɗan DJ yake yi kuma suna soyayya da wata ‘yar bebinsa, iyayenta kuma suna ta murna ta samu saurayi ɗan kirki. Don ko zance ma baya zuwan dare sai dai da yamma ido na ganin ido. Ita matar tana murna ‘yarta ta samu saurayi na gari domin baya zuwa zance ma sai da yamma baya zuwa da daddare. To daga baya dai an yi zargin wai ashe mage ce mai kwanciyar ɗaukar rai. So daga baya ashe waɗansu 'yan dabaru ne yau da yarinyar nan. To ɗan yi zuba ya je taho da shi ya yi martayin cin hancin kuɗin dijan nasa da albashinsa naira 50,000 wai kawai ya sake shi ya tsere. Kuɗin sauka ne kai baka 50,000 salari na ne da zanen ni ba na zancen wani 50,000. Saboda rufa kai na asiri. Dan mama. In dai zaka taimake ni ba zai wuce kamar wannan ba wanda zai sanna ba ta wani abu. To, si DJ ɗan mama za a fanshi kai a hannun ɗan yi zuba, sai dai ko ɗan yi zubar ya tina shi aikin Allah yake na ƙalallahu ƙala rasulu ba rashawa ba cin hanci. Ko kuwa dai ya tina gidansa ba shinkafa ba na cefane ya dafe 50 ɗin, wannan sai mun je cikin shirin. Shi kuwa wani aure sai bayan da aka ɗaura an kwashe 'yan watanni sai asirin ɓoye ya bayyana. Tun da ya aure ni wata 2 an ɗaura aure na tare. To angon ne dai ya fara garzayawa gaban alƙali. Ni da na mata saki ɗaya ne mata. Jan, to allura fata tono garma don amarya ta yi warwarar zare da abawa, amma shi ma sai mun je cikin shirin. A hannu guda kuma, hattara deli mamai ku yi waral da idanku ku tsananta bincike sabuwar dokar gwaji kafin aure ta sa an fara samun masu kifawa limaman kwando. Saboda wai wasunsu ba su san negative da positive a hepatitis ko HIV ba. Labari ya isa gare mu kan cewa idan wani daga cikin ma'aura ba shi da lafiya ya san ba shi da ita sai sojan gona sai ɗauko wani a ɗau gwajinsa a kawo. To limamin juma'ar na yau dai da aka zo ɗaurin aure gabansa da takardun gwajin ya tsananta bincike ya kuma gano abin da ya gano. Ana yin wani bonono rufin kofa da ɓarawa. To ɗan tsaya kamalan liman idan mun je cikin shirin maji me ka gano, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Abutex ɗan jin ado don sutura. Suna kiran ku. Mazagar zaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya wuce da gawa. Tabbas a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex. To adan su bai kammala ba. Shakka babu da shigowar ku kantin Abutex. Za ku yi tozali da dankara atamfofi falla-fallan leshina da materials. Galla-gallan shaddodi manya da ƙanana ya dukan maza na alfarma. Tsala-tsalan dogayen riguna na mata wato a baya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10 ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari. Ku sanya kwalle ku yi tozali da shagon Abutex Fulega. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'atul rahmatullahi mai tagwayen alhairai. Wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a takaice.
Hukumar Hizba ta kawo mutane 20 a wani samame da ta kai a wurin wasanni na MRA Sport and Mo da ke Ring Road a nan Kano. Hukumar ta tabbatar da kaman ne a ranar Juma'a. Ta ce bisa ƙorafe-ƙorafe da suka samu daga mazauna yankin, ta na hukumar ta tura jami'anta na Operation Kauda Badala, wanda ta kama mutane 20 maza 17 da mata 3. Dan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Garki da Babura daga jihar Jigawa, Isa Dogon Yaro ya rasu a safiyar ranar Juma'a. Dan majalisar mai shekaru 46 ya rasu ne sakamakon wata gajeriyar rashin lafiya, wanda abokin aikinsa Muhammad Bello ‘yan Rufa'i, dan majalisa daga jihar Kaduna, ya wallafa a shafinsa na Facebook. Shugaban majami'ar Evangelical Spiritual Primate Elijah Ayodele ya roƙi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya warware wa 'yan ƙasar nan matsalar yunwar da ke fama da ita maimakon ƙara harajin da yake yi wa al'umma. Primate Ayodele ya ce ƙara harajin san bai dace ba a daidai lokacin da Najeriya ke fama da matsalar yunwa da kuma tattalin arziki. Labaran kenan tare da ni Tijjana da mu. Yanzu kuma sai jakadiya Aisha Tukur Fagan ɗauke da wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda wasu fatake masu yin safara daga nan arewaci zuwa kudanci suka faɗa hannun ɓata gari suka tarwatsa su, wasu ma an neme su an rasa. Saƙonmu na farko cewa yake, Salam Baba Suda, ya kamata gwamnati ta shiga cikin wannan lamarin. Fatanmu dai shine Allah Ubangiji ya kawo mana mafita akan wannan al'amari. In ji saƙon Abba Jesse Indabo. Baba Suda, to mu dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya bayyana su ya tsare sauran wannan matafiya. Daga Mudassir Aliyu Magasawa. Inna lillahi Allah sarki ƙasa ta Najeriya. Wannan lamarin sai dai mu ce Allah ya kyauta. Sannan kuma Allah ya bayyana su. In ji saƙon ɗan Hajiya Kwanar Sumaila. Shi kuwa saƙon Yusuf Idris Faki ko cewa muna roƙon Allah ya kubutar da su cikin amincinsa da isar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba su da wannan bayan Allah ya fidda su, Allah kuma ya bayyana su, ya kuma kare ragowar. In ji saƙon Sammani Alhaji Musa. Saƙon Hassan Muhammad Ali ko cewa subhanallahi, Baba su da Allah ya kawo sauƙi, Allah ya bayyana su cikin sauƙi, amma akwai abin takaici a ƙasar mu Najeriya. In ji saƙon Kabiru Garba Aujara. Ke duniya ina za ki da mu? Allah ya sa mu dace. Sako daga Sarki Dan Abba unguwa 3. Za mu karkare da sakon Ibrahim Abdullahi Kurna inda yake cewa Allah sarki Allah ya bayyana su a duk inda suke ya kuma kwantar da hankalin 'yan uwansu. Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda wata uwa take ta murna 'yarta ta samu saurayi na gari mai sana'ar DJ. Domin dai idan ma wasu suna ganin masu sana'ar DJ ɗin a karkace, to ita na ta saurayin 'yar DJ ɗan mama yaron kirki ne. Hasali ma shi ko zuwa zance da daddare baya yi, da yammaci yake zuwa ido na ganin ido. Don haka ta yarda da shi aure kawai take jira ya shirya ya fito a ɗaura. Amma sai dai kash! Sai da tafiya ta nisa sai aka yi zargin wai ashe saurin yaban ɗan kuturu ta yi, tana yabansa sallah ashe ko alwala ba zai iya ba, kai hasali ma sai da ta kai shi ƙara gurin 'yan hizba. Akwai complaint da muka samu a gurin mahaifiyar wata yarinya cewar akwai wani mai DJ da yake soyayya da yarinyar ta kuma ya yaudari yarinyar da ita matar tana murna kamar da yarta ta samu saurayi na gari domin baya zuwa zance ma sai da yamma baya zuwa da daddare. So daga baya ashe waɗansu 'yan dabaru ne ya yaudari yarinyar nan. To ɗan Hizbar dai ya je taho da shi sai ya ce masa ga cinikin kuɗin dijansa da albashinsa naira 50,000 kawai ya sake shi ya arce. Idan ya je ya ce bai same shi ba, kuma da shi ɗan Hizbar aiki yake na ƙalallahu ƙala rasulu ba rashawa ba cin hanci sai bai tuna gidansa babu shinkafa ba na cefane ba, ya ƙiya dafa 50,000 ɗin ya ce masa DJ ɗan mama, bar kuɗinka sai mun je ofis. Kamar dai yadda mataimakin babban kwamandan hukumar ta Hizba Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ya faɗa wa Suda. Mutum
mutum ne aka kawo mana shi yana sana'ar DJ ya da wata yarinya wanda ake zargin sa akan haka, ba shine inda gizo yake saka ba. Shi abin da yake so ga kuɗi nan 50,000 wanda zai ba wa ma'aikacin mu na Hizba dan surveillance sake shi ya ce ya gudu bai gan shi ba. Ko kuma alhamdulillah wannan soyayya da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da karfin imanin sa discipline din da ya shige shi na Hizba yake karba. Kullum wannan abin da muke so kenan kowa ya kokari ya zaba. Kada ka ce sai ka zama dan Hizba. Shi wannan nagarta din da corruption last week abin da muka yi taro kenan akan corruption. Da kowa zai daina wannan cin hanci da na shara wallahi da komai ya tafi. Duk ran da aka ce jami'in tsaro ko wanda mutane suka daura amanar su ya zama da zai karba abin da bai dace ba ya saki wanda bai dace ba ya koma cikin al'umma a ci gaba da abin da bai dace ba inda al'umma za ta je. Duk wani abin kirki da ko gani na Hizba ko gaya mana. Duk abin da ma ko ga mun yi ba daidai ba fa laifi bane ma dan ko gaya mana. So da kan maganar nan ni dauka ba ne ko ya karba din da ya karba ma hukunta shi zamu akan karba sai Allah ya taimaka bai ma karba ba. To su dade ya matsa da tambaya ko ‘yan Hizba akwai wata hujja? Sai suka ce, ai sai da ma ɗan Hizbar ya ratso ta gonar mu masu ɗauke-ɗauken magana, ya ɗauki muryar DJ ɗan maman. Sanda yake ta dagiya sai ɗan Hizbar ya karɓi wancan cin hanci. Ɗan sauka ne kai baka 50,000. Ni wallahi ba wani 50,000 ni 50,000 ɗinka ba ta gabana ni ba shine magana ba. Ni ba na salari na ne da zaka. Ni ba na zancen wani 50,000. Saboda ruba kai na asiri. Dan mama. Ni dai in dai zaka taimake ni ba zai wuce kamar wannan. Ba wanda zai san na ba ka wani. Kanka da mu ni ban karɓi wannan 50,000 nan. Da Allah ka rike. Ni wallahi ba zan rike 50,000 ɗinka ba. Annabi ya sarbe. Kai wuce zancen wani kuɗi kake. Mu Hizba ba ma karɓa kuɗi. Ka gane dan mama? Wannan 50,000 ɗinka salarin ka rike kayan. To su dade ba zai tsaya iya hakan ba, zai sake bibiya har ƙarshen labarin don yin tozali da shi DJ ɗan maman, mu ji ko shi kuma me zai faɗa kai? Amma dai kafin nan mutane sun muhawara akan batun ta Facebook, kuma jakada Yakubu Ibrahim ɗan mutanen dogarai ya waral da idansa ya buɗe mana shafin. To Baba Suda saƙon da idan aka gane mana shine saƙon Baba Abdu wanda ya ce masha Allah an yi ƙoƙari ya kamata dai a hukunta shi daidai da laifin da ya yi. Shi kwa saƙon Nura Haske mai Arsenal cewa madalla Hizba aikin ku aikin Allah ne, Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Ali Abdullahi ya ce Hizba aikin Allah, Allah ya sa na baya su yi koyi da shi, sabida a yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Usman Auyo ya ce salam Baba Suda wannan ɗan Hizba aikinsa ya yi daidai dama haka ake so. Sha'aibu Sani MGB ya ce masu aikata laifi 'yan DJ kuna fakewa da DJ kuna yin aikin da ba shi kenan ba, 'yan Hizba a ci gaba da kama su. Zaharaddini Khalid Adam ya ce, a gaskiya wannan ɗan Hizba ya yi namijin ƙoƙari sosai, duba da yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa. Muna fatan wannan hukuma ta Hizba za ta duba shi a yi masa kyauta ta musamman tare da kuma ba shi lambar yabo, sabida hakan ya zama izina da sauran abokan aikinsa. Salisu Musa Alfanda ya ce, Allahu Akbar Hizba aikin Allah. Zaradini Lawan Magasawa ya ce, to fa, masha Allah, ɗan Hizba sai dai mu taya ka da addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka. Kai kwa DJ, tafi ka girba abin da ka shuka. Ya sa mana alamar gudu ya fece. Ahmad Aliyu Musa Gama ya ce, Hizba aikin Allah, Allah ya baka lada ɗan Hizba. Hamisu Bala Hamisu Sigarku ya ce, madalla Hizba, hakan ya burge ni. Kuma wannan ɗan Hizba ya tabbatar wa al'umma don Allah suke aikinsu. To mu karkare da saƙon Mamman Hausawa ya ce lallai hukumar Hizba aikinku yana kyau sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka. Su kwa DJ izina a gare ku, don fakewa kuke da aikin DJ, ku dinga amfani da DJ kuna abin da bai kamata ba, ya kamata a yi gaggawa hukunta shi Hizba. Kaɗan daga cikin saƙonninku kenan da kuka turo mana a shafinmu na Facebook akan wannan maudu'i da aka tattauna na ɗan DJ. Wanda ake zargin zai ba wa ɗan Hizba cin hanci shi kuma ya tsere. Baba Suda gare ka. To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 0800 91 14 9 5 muna da kwanku.
A hannu guda kuma, hattara dai limamai ku yi waral da idanku ku tantance ku tsananta bincike. Sabuwar dokar yin gwaji kafin aure ta sa an fara kifawa wasu limaman kwando. Saboda ana ganin wasunsu ba su san negative da positive a hepatitis ko HIV ba. Domin dai limamin Juma'a na Masjidil Quba da ke Tukuntawa Malam Ibrahim Abubakar Ɗantofa. Yau da aka zo ɗaurin aure da takardun gwajin gabansa ya tsananta bincike ya kuma gano abin da ya gano don haka ya aika da saƙo a kiyaye. Ana yin wani bonono rufin kofa da barawo. Labari ya isa gare mu kan cewa idan wani daga cikin ma'aura ba shi da lafiya ya san ba shi da ita sai sojan gona sai ya ɗauko wani a ɗau gwajinsa a kawo, namiji ne ko mace an sami irin wannan. Da haka nan nake jan hankalin iyaye su kula da wannan. Duk wanda izo to aje da kai wali a gabanka jininsa aka ɗauka wajen likita amintacce ko ma'aikacin lafiya amintacce a tabbatar sakam aka bayar. To shi dai ya ce ya duba ya ga lafiya kalau suke don haka ya ɗaura auren, amma sai dai su limaman wasunsu suna da ƙarancin sanin negative da positive a hepatitis ko HIV ɗin. Ba shi ne na gaya maka nake cewa idan liman bai sani ba ina fasalu ala zikirin kuntu la ta'lamu ba, ai a duk unguwa ko masallaci ba za a rasa wanda yake masani ne a wannan bangaren ba. Kamata in liman bai sani ba Allah na ce fasalu ala zikirin kuntu la ta'lamu. Saboda haka shi limami a irin wannan muke so ku taimaka mana. In liman ya sani kaza positive ko negative ne to shikenan, in bai sani ba ya samu wani yaro ya rubuta masa da Hausa an kaza ne, kuma bai sani ba in za a daura auren ikira masani nuna mu wani ya nuna mu. Wannan shine maslaha. To hudu ba a takaice. Inda hudu ba ta karkata akai shine nau'in na ibada. Ibada ba a yi mata shashi faɗi. Ibada abu ne dunkulalliyar kalma da hada duk wani abu da zai kusantar da kai ga yadda Allah da kuma ne da kai da saba masa. Wayannan rukunan musulunci guda biyar ba su ne ibada ba, a'a wayannan manya-manyan ibadu ne da Allah yake so a bauta masa da su. Amma bin iyaye, sadar da zumunci, kyakkyawan mu'amala, rashin hasada, suwa duk irin wayannan abubuwan suna daga cikin ibada daga cikin su. To Allah ya ba da ikon faɗaɗa ibadar zuwa mu'amala da ma kuma rukokin na yau da kullum ba wai iya masallaci kawai ba amin. Za mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla. Ke nake gani, ke nake gani, ke nake gani, to ba ni kulla kowa. Rugunsumin biki, rugunsumin shagali. Wannan haka yake, amma yanzu mu din naka yayi yawa. Barin gaya miki Fati, iyalan Malam Dahiru Suleiman Gwazaye da na Malam Adamu Alhassan suna farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa shagalin bikin ɗaurin auren 'ya'yansu. Ango Shakamshi Yakubu Dahiru Suleiman Gwazaye. Da zankaɗaɗɗiya amaryarsa Sadiya Adamu Barnawa wacce aka fi sani da Fulani. Sadiya shaida gagarumin ɗaurin auren ne a ranar Asabar 11 ga watan Mayu shekarar 2024. Da misalin karfe 11:30 na safe. Za a haɗu a unguwar Samegu, layin Firamar, gidan marigayi, Malam Dahiru. Sannan a ɗunguma a gurin ɗaurin auren, Samegu layin Firamare, gidan Malam Ibrahim. Sanarwa daga Nura Rabi'u Samegu. Na nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. Allah ya bada ikon zuwa. Amin summa amin. Kai nake gani, kai nake gani, to ba na kulla kowa. Ke nake gani. Makarantun Kuntau Science Academy da ke unguwar Dorai Babba da ke darasa ungoyin Dorai Babba da Kotrot da Rijiyar Zaki da kuma Jambulo a jihar Kano na sanar da iyayen yara cewa a yanzu haka ta fara sayar da fam ɗin ɗaukar sabbin ɗalibai a matakin makarantun Nazire, Firamare da Junior da kuma sashin ajin Senior Classes. Ina iyaye ku hanzarta domin saka 'yanku a makarantar Kuntau Science Academy domin ba su tsantsar ilimi. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi makarantun Kuntau Science Academy a babbar reshenta da ke Dorai Babba a ƙaramar hukumar Gwale ko a dukkanin sauran rassan makarantun da ke unguwar Jambulo da Rijiyar Zaki da kuma Court Road a jihar Kano. Domin ƙarin bayani a kirawo wannan lambar wayar 08036191604 ko 08034413747 ko kuma 08065459899.
Kuntau Science Academy, makaranta tamkar da dubu. Marabanmu. Tuwanan kuma wani aure ne da sai da bayan an ɗaura an kwashe 'yan watanni sai asirin ɓoye ya bayyana. Wai ashe mijin yana wasu 'yan abubuwa don haka amaryar ta kama yi wa angonta nasiha. Magani yake bayarwa, kuma maganin nan da yake bayarwa mata yake tarawa a cikin gida ɗakin mahaifiyarsa. Abu ya kasance ina zaune ya shigo min da kunkuru a ɗaki. Sai na ce mai wannan kunkurin na miye ne, ce na ji jikina ya yi ras, sai muka hau faɗa da shi. Sai ce mun sauran ki tona mun asiri, sai ya shaƙe mun wuyata, ya toshe mun baki. Ina ƙoƙarin haka sai ya cije ni a nan wannan yatsar. Ihu ɗaya nake yi, ihu ɗaya ki ina kiran babbar yarinya na ta taso ta je ta kira mun baba. Kashe ni zai yi, ina ta salati, bai samu nasara a kaina. Duka na ɗaya yake ba inda jikina bai yi tabo ba. Ya ce min wai ni na ce min zai kai ni ƙara sai ya ɗaure ni, tunda na tona mai asirin da cewa ya kawo kunkuru a cikin gidana. To ya dai fara da yi mata saki ɗaya ya ba ta takarda, sannan kuma ya garzaya koti zai kai ƙara ta ɓata masa suna. Ni da na mata saki ɗaya ne mata. A fata na da ni abin da nake so ko ta karɓar min haƙƙina na wannan kasafi da taimun wanda yake a unguwan na haura shekara 25 zuwa 30. Ba taɓa samu na da matsalar maita ko sata ko cin zarafin wani ba ko a ci zarafina. Ta zo saboda aure ya haɗa ni da ita, ta zo ta ce min mai, ta ce min mai kisan kai, babu abin da bata kawo ta gaya min. To allura fa ta tono garma, don amarya ta yi warwarar zare da abawa, ashe auren ma bai biya ta sadakinta ba shi aka ɗaura. Naira 180 aka yi alkawarin bayan ta tare zai biya ta, kuma gashi yanzu har ya sake ta bai biya ta ba. Don haka baya ta haihu allura ta tono garma sai ya biya ta sadakin tun da dai ai ta ci. Sadakin nan tun cikin azumi ake ta sa rai da aka sadakin nan ya sa rana ya ajiye sa kuma mun zauna da mahaifiyarsa kafin a ɗaura aure a kai ga wakilan ɗaura aure na ya ce zai ba da sadaki naira 100, kuɗin kayan da za a siya naira 80, kuɗi ya kama 180. Haka aka yi lissafi sadaki naira 100, aka zauna gaban iyayena aka yi magana. Kuma ba a biya ni ba, ya ɗauki saki ya ba ma wakilin ɗaura aure na, bai ba da sadaki ba, ya ɗauki takarda ya ba ma wakilin ɗaura ya ce a je a kawo sadaki tukunna tare da takarda. To ma'aikatan kotun dai sun ce tunda dai kowa yana ƙalubalantar kowa da wani laifin na daban, sai dai kowa ya shigar da ƙararsa daban. Shi ya je wajen 'yan sanda ya yi ƙara ta laifin zargin ta ɓata masa suna. Ita kuma ta shigar da ƙararta a kotun kai tsaye tana neman biyan bashin sadakinta tunda dai haƙƙinta ne ala kyauta. Kuma gani gawa ne, Hausawa suka ce ya ishuwa na tsoron Allah, ma'aurata da sauran al'umma su ya kiyaye. Za mu je gurin Husna Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta. Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da tsohon dan wasan tawagar ƙasa Najeriya Super Eagles Tijjani Babangida, kana kuma miji ga jarumar Kannywood Maryam Waziri wadda aka fi sani da Laila, suka yi hatsari tare da kaninsa wanda kuma nan take kanin nasa ya rasu. Sun yi hatsari ne akan hanyar Kaduna zuwa Zaria, wanda yanzu haka Tijjani da kuma matarsa Maryam Waziri suke asibiti suna samun kulawar likitoci. Wannan labarin dai ya matukar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama suke cewa Allah ya ba su lafiya, shi kuma wanda ya rasu Allah ya ji kanshi. Su kuwa wasu cewa suke Allah ya kiyaye gaba, kuma ya kamata a gyara hanyoyin musamman ma tafiye-tafiye zuwa garuruwa, yayin da ra'ayin wasu ke cewa Allah ya bawa Tijjani lafiya, domin kuwa ba za mu taɓa manta da irin gudunmawar da ya bamu ba. Labarin mai biye masa baya kuwa shine labarin da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani mutum mai suna Sadiq Zubairu bisa zargin kisan abokinsa Bello Bukar Adam, wanda ma'aikacin kamfanin rarraba wutar lantarki ne Tikitco. SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya sanar da cewa tun 5 ga watan Mayu ne rundunar 'yan sandan ta samu korafin batan Bello Bukar
Abubakar mai shekaru 45 wanda aka ce ya bar gida tun a ranar 4 ga watan Mayu, wanda ya ce 'yan sanda kuma sun samu rahoton tsintar gawan mutumin wanda aka jefa a ƙauyen Be, kuma ba su ƙasa a gwiwa ba ganin cewar sun tsunduma bincike tare da kama shi Sadiq Zubairu mai shekaru 35 da ke unguwar Hotoron Arewa bisa zargin aikata laifin. Wannan labarin dai shi ma yana matukar ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntan, inda al'umma da dama suke bayyana ra'ayinsu akai suna cewa wanda ya mutu Allah ya ji kanshi, fatan za a tsananta bincike. Su kuwa wasu cewa suke mutane su ta jawo kansu masifa, Allah dai ya sauwaƙe. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke kai amma mutane ba sa tsoron Allah. Wannan rayuwar ma da ake fama da shi ya isa mutum ya koma ga Allah. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntan. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda. Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Yakubu Ibrahim Dogarai ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki 'yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soran ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.